za ku ji cewar Iran ta ci gaba da kai hare-hare kan kasashen Larabawa makwabtanta 'yan sa'o'i bayan da shugaba Mas'ud Pezeshkian ya nemi afuwar mako ɗaya na kai musu hari. Kafofin yada labaran Iran ɗin sun ce majalisar da aka ɗora wa alhakin zaɓen sabon shugaban addini na ƙasar za ta gana cikin sa'o'i 24 masu zuwa. Haka kuma a filinmu na amsoshin takardu akwai mu ɗauke da tarihin tsohon shugaban addini na Iran ɗin marigayi Ayatullahi Ali Hussein Khamenei. An haife shi ne a garin Mashhad, birni na biyu mafi girma a Iran a shekarar 1939, kuma mahaifinsa ya kasance fitaccen malamin Shi'a. Ya fara karatu ne da koyon Alkur'ani, kuma tun yana ƙarami ya zama malami. A filinmu na gane mini hanya kuwa za ku ji irin martanin da jam'iyyar NNPP ta mayar ga yunkurin tsige mataimakin gwamnan jihar Kano da majalisar dokokin jihar ke yi. Bangaren mu jami'ar NPP mun yi Allah da wannan abu kuma muna ganin shi kamar abu ne da aka yi da manufa ta siyasa ba manufa ta ci gaba ba. Da a ce tuhuma ce ta gaskiya ba ta siyasa ba, yana tun kafin su canza jam'iyya sai su yi wannan tuhuma. To za ku ji ƙarin bayani kan waɗannan da ma wasu amma duk sai bayan shan labaran duniya. Iran ta ci gaba da kai hare-hare kan ƙasashen Larabawa makwabtanta sa'o'i bayan da shugaba Mas'ud Pezeshkian ya nemi afuwar mako ɗaya ta kai musu hari. Yana mai cewa Iran za ta kai musu hari ne kawai idan suka fara kai mata harin. Qatar da Bahrain da Saudi Arabia da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa sun ce an kai musu hari da makami mai linzami da kuma jirage marasa matuƙa. Shugaban haɗaɗɗiyar daular Larabawa ya mayar da martani da lafazi na nuna turjiya. Yana mai cewa UAE na da fata mai kauri da tsoka mai ɗaci, kuma ba ganima ba ce mai sauƙin ci. Daga baya shugaba Pezeshkian ya dage cewa kai hare-hare kan sansanonin Amurka da ke makwabtan ƙasashen da Iran ke makwabtaka da su abu ne da ke kan ƙa'ida, lamarin da ya sa ake raɗe-raɗin cewa dakarun juyin juya hali ba su goyon bayan yunkurin da ya yi na baiwa makwabtan ƙasashen hankuri. Kafofin yada labaran Iran ɗin sun ce majalisar da aka ɗora wa alhakin zaɓen shugaban addini na ƙasar za ta gana cikin sa'o'i 24 masu zuwa. Majalisar ƙwararrun, wacce ta ƙunshi membobi 88, ta shirya tsaf don naɗa sabon shugaban. Hakan dai na zuwa ne bayan da rahotanni suka ce manyan malaman addini masu faɗa a ji a ƙasar sun yi kira da a gaggauta zaɓen sabon shugaban domin taimakawa wajen samarwa al'ummar ƙasar shugabanci a daidai lokacin da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kai musu hare-hare. Tun bayan kisan Ayatullahi Ali Khamenei, majalisar riƙon ƙwarya mai mutane uku ce ke jagorantar ƙasar. Shugaba Trump ya ce ya kamata Amurka ta taka rawa wajen zaɓen sabon shugaban, buƙatar da Tehran ta yi fatali da ita. A gefe guda kuma dakarun juyin juya halin musulunci na Iran ɗin sun ce sun kai hari kan ƙungiyoyin 'yan aware a yankin Kurdistan mai cin gashin kansa a ƙasar Iraki. A cikin wata sanarwa da ta fitar a hukumance, rundunar tsaron ta ce sun kai hari ne a wurare uku da sanyin safiyar yau Asabar, kuma sun yi gargaɗin cewa duk ta ƙungiya da ta yi yunƙurin keta hurumin ƙasar Iran za a darkake su. Jami'an tsaron sun kuma ce sun yi amfani da wani jirgin sama maras matuƙi wajen kai hari kan wani jirgin dakon man fetur a tekun Fasha, wanda suka bayyana a matsayin kadarar Amurka. Hare-haren na yankin Kurdistan da yana zuwa ne a daidai lokacin da ake ta raɗe-raɗin cewa Amurka za ta yi amfani ko kuma za ta yi amfani da ƙungiyoyin mayakan Kurdawan da ke arewacin Iraki wajen kaiwa Iran hari. To ana shan waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump ya shaida wasu shugabannin ƙasashen yankin Latin Amurka da Caribbean su 12 cewa Amurka a shirye take ta ba da aron makamanta don kawar da ƙungiyoyin masu fatocin ƙwayoyi kwaf ɗaya. A taron farko wanda aka yi wa taken garkuwar nahiyoyin Amurka wanda aka yi a Florida, shugaban na Amurka ya sanar da wani sabon ƙawancen soji da nufin cimma hakan. Mr. Trump ya kuma ce zai yi maganin Cuba, wadda ya bayyana a matsayin ta baya ga dangi. Tuni dai aka fara kai farmakin na haɗin gwiwa a Ecuador,
inda Amurka ta shiga cikin wani hari da aka kai kan wani sansanin 'yan ta'adda da ke kusa da iyakar Colombia a ranar Juma'a. Waɗanda ba su halarci taron ba dai su ne shugabannin Mexico da Colombia da Brazil, waɗanda ra'ayinsu ya sha bamban da na Trump. 'Yan sanda a Kenya sun ce ambaliyar ruwa da aka yi sakamakon ruwan sama da aka makaka a cikin dare ta yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 23 a Nairobi, babban birnin ƙasar. Sun ce kimanin mutane 30 ne aka ceto, amma wasu da dama sun nutse, wasu bayan ruwa ya yi awon gaba da su zuwa cikin koguna, wasu kuma saboda jan wutar lantarki. An tura sojojin Kenya domin taimakawa mutanen da suka makale a cikin motocinsu. 'Yan sandan sun ce an samu barna sosai ta dukiyoyi da kuma toshewar hanyoyi. An dakatar da zirga-zirgar jiragen sama da safen, inda aka karkata akalar jirage da dama daga Nairobi zuwa birnin Mombasa na gabar teku. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan shan labaran duniya yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku. Masu sauraro Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da warhaka a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan makon. To a wannan karan yawancin tambayoyin da ku masu sauraro kuka aiko mana sun shafi halin da ake ciki ne a kasar Iran, kuma za mu yaye labulan shirin da tambayar haɗin gwiwa da Salisu Umar Sadanu da Yusuf Sani da Usman Bello Abunkari daga jihar Sokoton Najeriya suka aiko domin sanin tarihin jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei, wanda harin Isra'ila da Amurka suka hallaka a ranar Asabar ɗin makon da ya wuce. To domin amsa wannan tambayar na gayyato abokin aiki na Imam Saleh domin gabatarwa tare. An haife shi ne a garin Mashhad, birni na biyu mafi girma a Iran a shekarar 1939. Shi ne na biyu a wurin mahaifansa masu ‘ya'ya 8, kuma mahaifinsa ya kasance fitaccen malamin Shi'a. Ya fara karatu ne da koyon Alƙur'ani, kuma tun yana ƙarami ya zama malami. Duk da cewa yana daga cikin masu bayar da fitawa a kan al'amura, a yanzu haka za a iya cewa aikinsa ya fi tasiri ne a siyasance. Khamenei mutum ne da Allah ya wa baiwar iya tsara magana sosai, kuma ya kasance kan gaba wajen sukar gwamnatin Shah ta Iran, sarkin da aka hamɓarar a juyin juya halin ƙasar. Yawancin rayuwar Khamenei ta kasance ƙarƙashin ƙasa ne ko kuma a gidan yari. Sau 6 ana kama shi a zamanin mulkin Shah, inda ya fuskanci uquba. Shekara ɗaya bayan juyin juya halin 1979 sai Ayatollah Ruhollah Khamenei ya naɗa shi babban limamin Juma'a na birnin Tehran. Daga baya sai aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa a 1981, kafin shugabannin addinin ƙasar suka sake zaɓar shi a shekarar 1989 domin ya maye gurbin Ayatollah Khamenei, wanda ya rasu yana da shekaru 86 a duniya. Ayatollah Ali Khamenei bai cika fita ƙasashen waje ba, yana gudanar da ƙaramar rayuwa ne a tsakiyar birnin Tehran tare da mai ɗakinsa. An ce mutum ne mai matuƙar son rubutacciyar waƙa da kuma son zama a cikin lambu. Khamenei ya samu matsala a hannunsa na dama a wani yunƙurin kashe shi da ya tsallake a shekarun 1980. Shi da mai ɗakinsa Mansura Hojestan Bakirzadeh suna da 'ya'ya 6, maza 4 da mata 2. Ba safai ake ganin iyalan Khamenei ba, kuma babu takamaiman bayani game da rayuwarsu. A cikin 'ya'yansa akwai Mujtaba, wanda shine mutum na biyu da ya fice, kuma ya fi taka rawar gani a harkokin jagoran. Babu bayanai sosai game da 'ya'yansa mata 2, Bushra da Huda su ne ƙanana a cikin yaran, kuma duk an haife su ne bayan juyin juya halin 1979. An haife Bushra a 1980, kuma tana auren Muhammad Jabbar Muhammadi Golfayagni, ɗan Ghulam Hussein Muhammad Muhammadi Golfayagni, wanda shine shugaban ma'aikatan ofishin Khamenei. Huda ita ce auta a gidan baki ɗaya, an haife ta ne a